Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan sallama ‘yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a wannan karo yau Alhamis 3 ga watan Disamba shekara ta 2020 miladiya. Alhamdulillah, idan ba a manta ba, kwanakin baya na yi magana akan amfanin shan ruwan zafi da zuma bayan an tofa suratul Fatiha ƙafa 7 kafin a yi buɗe baki da safe, ko kuma ga wanda baya amfani da zuma ya sa ko man zaitun ko habbatus sauda. Alhamdulillah, wannan magani yana amfana ga ɓangarori masu yawa, baki da ido da hasada da makamantansu, da kuma lafiyan jiki, musamman organs na jikin mutum, manya-manyan gaɓɓai na jikin ɗan adam. To alhamdulillah, mutane da yawa sun yi amfani da wannan ruwan zuma da ruwan zafi bayan an karanta suratul Fatiha, kuma sun yi bayanin ga irin abubuwan da suka ji bayan sun yi amfani da wannan ruwa da zuma wanda aka karanta suratul Fatiha ƙafa 7 da sassafe. Wani yana bayanin cewa da ya yi amfani da wannan da ya sha, sai zazzaɓi ya taso mai, washe garinsa ma zazzaɓi ya taso mai, ya yi kwanaki 3 abin yana raguwa, ƙarshe sai ya zo ya samu sauƙi. Akwai kuma wanda ya yi min bayani cewa da ya yi amfani da wannan da safe, jikinsa gaba ɗaya sai ya kama rawa. Akwai kuma wanda ya min bayanin cewa jikinsa ne ya fara ƙaiƙayi da ya sha, amma wancan wanda jikinsa yake rawa ya zo ya daina, wanda jikinsa yake ƙaiƙayi yana susa ya zo ya daina bayan sun yi amfani da wannan zuwa kwanaki. Wani kuma ya ban bayanin cewa ya hana shi bacci, wata kuma ta yi bayanin cewa ya sa ta bacci, ya sa ta kasala. Wani kuma ya yi min bayanin cewa ya sa shi gudawa, amma ba mai tsanani ba. Wani ya yi min bayanin cewa ɗansu mai shekara 10 ko 9 da suka ba shi yana sha, bayan gidansa ya koma baƙi, kwana 1, kwana 2, kwana 3 zuwa kwana 5 ya zo ya daina, bayan gidansa ya koma normal, kuma yaron nan ya warke. Akwai wanda ya yi bayanin cewa da ya sha ya samu lafiyan jikinsa gaba ɗaya. Akwai wadda ta yi bayanin cewa tana da yawan laulayi, da ta sha wannan ruwan zafi da zuma wanda aka karanta suratul Fatiha ƙafa 7, sai wasu tsutsa suka fara fitowa cikin ɗakinta. Tana ƙirgawa tsutsa ɗaya wajen 30, kuma ba su san daga ina yake fitowa ba. Ƙarshe wannan tsutsan nan suka ƙare, ita ma ta warke, ta samu sauƙi, falillahi alhamdu wal minna. Abin da ya sa nake ba da wannan bayani ga mutane, domin encouragement, tashji'i, kwaɗaitarwa, ƙarfafawa, domin su ci gaba da amfani da irin wannan abu da na faɗa bi iznillah. Wannan albishiri ne ga duk wani wanda ya sha ruwan zuman nan wanda aka karanta suratul Fatiha da safe, ya ji ɗaya daga cikin wasu abubuwa da na ambata ko wani abu daban, albishiri ne gare shi cewa wasu abubuwa da suke jikinsa na ido da baki da hasada da makamantansu suna kan lalacewa da ikon Allah. Sai mutum ya gode ma Allah. Ina kuma wanda zai sha ruwan zafi haɗe da zuma bayan ya karanta suratul Fatiha da safe, baya jin ɗaya daga cikin abubuwan da mutane suka faɗa ko kuma wanda na faɗa? To wannan yana nuni cewa ya gode ma Allah, ba ido a kansa, ba baki, sannan kuma ba wani sihiri, ma'ana kambun baka bai same shi ba, amma zai amfani manya-manyan gaban jikinsa bi iznillah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, duk wanda ya sha wannan ruwan, idan ya ji wani abu ya samu abnormal a jikinsa, to ina ba da shawara a kullum ya ci gaba da sha har tsawon sati guda. Idan bai ƙare ba, ya ƙara sati guda, insha Allah zai zo ya yi clearing bi iznillahi subhanahu wa ta'ala. Amma wanda ya sha bai ji komai ba, ya gode ma Allah,
amma zai amfani gabansa insha Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ina mana wannan bayanin ne domin taimaka mana, domin mu amfana da irin waɗannan abubuwa da malamai suka kawo cikin littattafansu. Sannan kuma ‘yan uwa musulmi, mu ci gaba da yin addu'a Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu Najeriya, musamman arewaci, musamman jihar Borno da Yobe, waɗanda Allah ya karɓi ransu Allah ya gafarta musu, Allah ya ƙarfafa ƙara haƙuri a zukatan iyalansu da kuma zukatan hukumomi waɗanda suke kula da waɗannan abubuwa. Allah ya kare mu da kariyarsa. Duk wanda ya samu wannan saƙo, ina baran addu'a daga gare shi, bukatuna Allah kaɗai ya sani, da kariya, da lafiya, da kwanciyar hankali, da nutsuwa. Kada a manta da ni kamar yadda ban manta da ku ba. Allah ya ba ku lafiya, Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya kare mu gaba ɗaya daga sharrin duk mai sharri. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.